jihata ce Abdulmumini Hassan Rafin Daɗi na jihata ne Profesa Musa na jihata ne Ibrahim Talba dan jihata ne Amir Sunusi Ogani da Abdulmumini Aminu Kwaro ne san ba maka ko motsa bakin ka ne shehu inuwa imam na jihata ne Ibrahim Shema dan jihata ne Yakubu Ladoma na jihata ne Baba kai ta nan jihata ne ga sanata Mandi ya jihata sannan sanata Barki ya jihata duk wa'annan bayan jihata ne kuma kowa cikin su Kwaro ne kuma sun sa ido suna kallon za a kar jihar tamu kuma kuna da damar da za ku cece mu wasu laifin Buhari za su gani babu ruwan Buhari babanmu wasu sun ce Masari ne ko kusa babu ruwan Masari oganmu kullum burin Masari cetonmu sai kwada lutari ake damu kuma kun san duk matsalar jihar tamu ga rashin kuɗi ga yawan bukatunmu kuma kuna nema kuna samu kuma da arzikin jihar tamu sabon injiniya malumfashi kwamandan Masari ya ce don mu tunatar da 'yan jihar tamu jihata ce